Mala yace to mu sake gode ma Allah da zuwansa jama'a mu ce alhamdulillah. But let's also repeatedly say alhamdulillah and be thankful to God for this second coming. Mala yace zuwansa mun gan sakiya mun gan sauki a His wajen coming Allah. has brought us a change and has brought us some ease. Malam yace dama Allah ya ce a cikin Alkur'ani. Already Allah has indicated in the Holy Quran. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. نعم. Malace Allah ya ce idan muka shafe wani aya. That Allah says that when we abrogate any particular text of the Holy Quran, sai mu zo da wani aya. we bring a substitute Na'am. Wanda ya wuce wanda muka shafe. which is better than the one abrogated. Mala ya ce bisa kan dan nan nasa President John Mahama With mun ga reference to my wannan. own son, John Mahama, His Excellency, I have seen an indication of that. Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha. Wani ayan idan mun shafe One particular text of the Holy Quran, when we abrogate them, sai mu kawo. then we bring a substitute. Na'am. Malam ya ce mu mutanen Ghana ba abin da ya saura mana. Therefore, nothing remains of us as citizens of this country, Ghana, Sai dai mu gode ma Allah. just to be grateful to Allah. Domin Allah ya yi mana ni'ima Because Allah has bestowed His favors and grace on us, da bai yi ma wani ƙasa ba. which He has not done to other nations across the world. Kamar yadda Allah ya yi wa mutanen Makka ni'ima. Just like in reference to history, how He bestowed His favors on the people of city of Mecca of old. Ya sauko musu aya. He revealed unto them His signs. Ya ce ma mutanen Makka sun makwabce ne. Therefore, He asked them a rhetorical question: you people of Mecca, are you blind? Ba ku sani ba. Don't you know Mun sanya muku kasar ku na Makka. that we granted you a city of Mecca, Kasa which amitatta. is a sanctuary of security? Alhalin kasan da ke At kewaye the da time when ku. cities surrounding you as people in the city of Mecca, Ana they kashe-kashe. were plundered in war and people were being killed. Ana kama mutane. People were being snatched and kidnapped. Ku ko kuna zaune But you, lafiya. the people of city of Mecca, you are living in peace and harmony and security. Allah ya ce ku gode So mini. therefore Allah demands of them to be grateful to Him. Malam ya ce yana so mu mayan Ghana mu gane. Irin ni'iman da Allah ya yi ma mutanen Makka mu magana nan Allah ya yi mana. Therefore, as a nation, we must also remember that kind of favor which was done to the people of Mecca of old. Similar thing has been done to us as a nation. Babu wani kasan da ke kewaye da mu Ghana. There is no other nation in neighboring our country. She kun san irin abin da ke faruwa tare da Except su. you all know what is happening to those nations surrounding us. Mu kuwa muna cikin aminci. Like an island, then we remain in peace and security. Me ya kamaci mu yi ma What Allah? should we do to Allah? Malam ya ce ni'iman gan da Allah ya muna Ghana mu gode. It is therefore incumbent on us to be thankful to Almighty Allah. Jama'a mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Malam ya ce gashi nan kuma sa'an nan muka samu sauki kuma cikin shanin hajjin mu. And secondly, we are now going to see another wave of ease and simplicity in our Hajj operations. Malam ya ce zuwan shi ɗansa Alhaji Abdurrahmani. With the coming of my son, Malam ya kara Alhaji jama'a takbir. Abdurrahman Muhammad. Malam ya ce mu sani neman gan da Allah ya muna in fa mun gode Allah ya kara mana. We must appreciate that this kind of favor which Allah has bestowed on us, if we are grateful to Him, He will increase the favor. To menene godiya? So what is that thankfulness? Kada mu bata wanga ni'ima Let us not destroy the favor given unto us da tashin hankali with violence and instability.
da abin da kuma bai kamata ba. Anything that is not orderly in the respect of our nation. Idan mun yi haka nan, If we do so, to kaman mun butulce wa ni'iman da Allah ya mana kenan. it's similar to being ungrateful to Allah. Malam ya ce, Allah ya ce a cikin Kur'ani, Allah has indicated in the Holy Quran, washkuruni, ma'anansa, ku gode ma ni'iman da na yi muku. the referent text indicates that be thankful to me for the favors that I have bestowed on you. Wala takfuruni. Now, Niman na yi muku kada ku butulce mini. don't pay me back with ungratefulness after I have bestowed my favors on you. Malam ya ganda Allah ya ma mutanen Ghana kada mu butulce ma This Allah. favor and grace bestowed on the people of Ghana as a nation. Mu yi kokari mu aikata aikin kirki. Let's endeavor to do that which is right, Mu gwada ma Allah, Allah mun gode. indicating to God that we are thankful to Him. Allah ya taimake shi. Therefore, may Allah help him. Amen. Amin. Amin. Malam ya ce Allah ya taimake President John Your Mahama. Excellency, this prayer directed to you. May Allah help and support you. Amin. Amen. Amen. I promise, oh my Lord, to be faithful.